Wai me sirri ne daga ana ta sosai sai. Na wata ne. Dama dai ranki dade. Wallahi. Wata yayi nisa. Yanzu na gano ba ni da kana. Yau Allah ce. Kai ma gashi. Amin amin. Sai ku yi amfani da shi tunda kun san cewa muna hutu ko? Sai ku yi amfani da shi. Za mu yi amfani shi zuwa mandi. Zuwa mandi. Yawwa. Allah ta oke shi. To na gode. Ya sai wanda kenan. Ku gaida matan gidan. Yawwa. Ina da mahaifi na ya faci. Mahaifi na sai dole sai na je na faci. To ba da mu. Gaki. Da kuma laptop ina office. Je kada je kada. Welcome back. Kafin ka kai facin mashin ɗin zai shiga ciki nan za mu gana da MD akwai tattaunawa da za mu so idan in ka tafi ka je la'asar ta in ban je da wurin facin mahaifi ba sai dan tura ni kaga ina maka magana to ina ciki za mu gana da MD za mu tattauna da shi kuma tattaunawan zai ɗauki lokaci don haka ga mota na ka wanke mu don wankin da kamun da bai fita ba ka wanke mu in na fito zan wuce in ka gama wankewa ok ba ni wa'in nan ka samu a mota ka samu a mota kafin nan mun gama zan zo su yi wuce wai ke ce mijin ne ko ni ne mijin ba gugan karfi wai me yake damun ka ne ya za a yi ka shigo cikin gidanka ba sallama sai ka ce karamin yaro baki isa ki tsara min yadda zan yi a gidana ba da gidan da abin da yake gidan iko na ne a ƙarƙashin iko na suke sai yadda na ga dama zan yi gaskiya ne Allah ya baka hakuri da Allah ta shi ki dauko mu abinci zan je dan ta ki kama abinci abinci tun yaushe nake gaya maka abincin gidan ya kare kai kaman ba da kai nake yi ba ai yanzu gashi da ka gani da idanka ni ba da wani abinci a cikin gidan nan sai indomi kwaya ɗaya rak da ya rage kwaya ɗaya katan ɗin taliya katan ɗin indomi ƙaramin buhu na shinkafa duk ya ƙare amma ke a bazazzara ciki kaga gugan karfe ka daina fa faɗa min irin maganganun da suke fitowa daga bakinka ba na so ka dinga faɗa min irin wannan magana an faɗa mutuciya azzalima wacce bata san daraja abinci ba to abincin nan taliya katan ɗaya indomin katan ɗaya ƙaramin buhu na shinkafa ce ya ƙare da yadda kike kai mu abinci daman da yadda nake kaiwa mana da yadda nake kaiwa ya wuce cikinka abinci mutum nawa kake ci a cikin gidan nan ni ai ta haka nake yi gaskiya ne gashi ma na ninka ki biyu taya ni kike to tunda taya ni kike kowa ya ci da kansa kina ɗaukar sama da 100,000 13,000 nake ɗauka albashi saboda haka kowa ya ci da kansa ai ba zai yi ciyar da kaina ba muddin ina mazaunin matanka a cikin gidan nan ba zan ciyar da kaina ba sai dai idan na bar gidan nan ba za a ciyar ba kuma ana auren naki kuma dole ki ci da kanki